Mun zama bayin 'yan bindiga, in ji jama'an birnin Gwari. Jama'a, ana zargin waɗansu mutane da ke birnin Gwari sun cinna ma gonaki wuta, sai da suka bari mutane sun gama noma, sun gama kuma lokacin da fara kwashe amfani, suka zo suka cinna ma wani amfanin wuta gabaki ɗaya. Ana zargi kamar 'yan bindiga ne. Yanzu haka ana ta bincike tukun a tabbatar a gane su wane suka yi wannan aikin aika-aikan. Gona ɗai har 11, gonan masara, gonan waken suya da kuma wake shi kansa gabaki ɗaya. Wannan mutanen mu ba mu da zamu da sai dai mu ci Allah tona musu asiri, Allah tona musu asiri. In kuma mutane za su shirye ne, Allah shirye su. Kuma ya kamata a ce gwamnati ita ma ta bi musu kadunsu, ta biya su wannan abin da ya faru nan kuma. Sannan muna taya mutanen birnin Gwari da addu'a, Allah ɗaura su akan waɗannan mutanen, ba mutanen birnin Gwari ba, mutanen yankin Zamfara, Katsina da sauransu, duk inda ake wannan harkar wannan abubuwan dai muna taya su, muna musu fatan alkhairi, kuma Allah ba su haƙurin juriya. Duk wanda ya kalli wannan bidiyon nawa ya danna mun subscribe, ya min sharing, saboda gobe in ji daɗin kawo masa wani bidiyon da ya fi wannan. Na gode, ai sharing wannan bidiyon ya zaga Najeriya gaba ɗaya da ma wajen Najeriya.